kun ci mutuncin Ibrahim Traore, presidentin kasar Burkina Faso. Alhali maganar da Ibrahim Traore yayi yana da gaskiya. Mutum 50,000 zuwa 60,000 ake kiyasin sun shiga kasar Spain, kuma dukkansu 'yan kasar Maroc ne. To assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu bibiyanmu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Muna yi muku fatan alkhairi. To da zafinta idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, za mu haɗa ku da ɗan gwagwarmaya ɗan gaske, inda shi ma ya tofa albarkacin bakinsa akan wannan takaddama da wannan cece-kuce da wannan zazzafar rigima da ake fafatawa akan kalaman da shugaban Burkina Faso Ibrahim Traore ya yi dangane da alaƙarsa da Saudiya da kuma irin abin da take so ta yi a ƙasarsa na gina masallatai, wanda ya nuna baya buƙatan haka, sai dai ta canza masa wannan ƙudiri nata da wasu abubuwa, inda aka samu 'yan katsalandan da sunan malinta musamman a ƙasa ta Najeriya suka fito suka yi ta surutai, suka yi ta ƙoƙarin zage-zage da wasu maganganu marasa daɗi, wanda ya ƙara tabbatar da cewa su ne irin waɗannan malamai da shi Ibrahim Traore ɗin yake tsoro, kuma su ne fitanannun malamai masu tada hankali a duniya ire-irensu. Wanda jan hankalin za mu yi kaɗan a nan shi ne, ko da ake cewa malamai daga Najeriya su suka fi wannan abubuwa, to ku sani malaman da ke wannan abu fa ɓangare ɗaya ne, su kacal suke wannan abun, kuma kowa riga ya san su, su ne malamai masu tada ƙayan baya ko da a Najeriya ɗin, kuma su ne masu kafurta mutane, masu mushrikantar da su, masu bid'antar da su, masu gaya musu dukkanin baƙaƙen maganganu wanda bai cancanci mutum musulmi ya gaya wa ɗan uwansa musulmi ba. Na haka ku riƙa tantancewa, kada ku ce duka malaman Najeriya ko kuma duka aƙidun Najeriya ne aka samu irin wannan. Allah ya kyauta. Da haka ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin ji da ganin yadda wannan al'amari ta ƙara ɗaukar zafi, inda wannan ɗan gwagwarmaya ya zo da sabon update bayan ya kammala jawabinsa akan abin da yake faruwa na rashin jin daɗinta da ya nuna da wato shugaban Burkina Faso Ibrahim Traore. Muna muku fata alkhairi, kada a manta da mana sharing, liking, ku danna mana subscribe idan ba ku yi ba. Mun gode, mu je zuwa. Ibrahim Traore, kun fito kun ci mutuncin Ibrahim Traore, presidentin kasar Burkina Faso. Alhali maganar da Ibrahim Traore yayi yana da gaskiya. Mutum 50,000 zuwa 60,000 ake kiyasin sun shiga kasar Spain, kuma dukkansu 'yan kasar Maroc ne. Mutum 50,000 zuwa 60,000 ɗaya rana suka shiga kasar Spain. Waɗannan matasan kowa ya sani me ya kai su kasar Spain, neman aiki, abinda za su fama kansu asiri. Yau malumman Najeriya sun fito suna yaƙar Ibrahim Traore akan yayi magana, ya ce dole ne a buɗe masana'antu a cikin ƙasa, saboda ba masallacin ne ake da bukata ba, ana da bukatar masana'antu saboda a kare matasa da zaman banza da kuma shiga ta'addanci. Malumman Najeriya sun ɗauko wannan bidiyo kin, babu irin wasar da basu yi mai ba, babu irin cin mutuncin da basu yi mai ba, babu irin kaskantawa wanda basu yi mishi ba. Su kuma mabiya waɗannan malumman munafukai, saboda su suna shakkai mabiyan nasu, ba su gane da cewa waɗannan malumman ba malumman banza ne, kwangila ce suke ɗaukowa daga Saudiya. Yau wanga al'amari da ya faru ƙasar Maroc, shi ɗaya ya kamata ya buɗe ma ɗan Afirka ido, ka gane kai waye ne ya matsayinka. Mutum 50,000 zuwa 60,000 da suka shiga ƙasar Spain, dukkan su ƴan Maroc ne. Bakar fata ko guda ɗan Afirka babu a cikinsu, ko guda. Ga bidiyon na azama, kuma akwai bidiyo kan da yawa suna yawo saman rezo sosiyo tun bisa ke gajiya da aka saki labarin har kawo yanzu ban ga bakar fata ko guda cikin wannan bidiyo kin ba. Alhali kuma akwai ƴan Niger a Maroc da ke so su shiga Spain, akwai ƴan Mali, akwai ƴan Burkina, akwai ƴan Cote d'Ivoire, akwai ƴan Najeriya, akwai ko ina har Senegal sa su shiga ƙasar Spain, amma an hana su. Wasu suna mutuwa saman waya, wasu na mutuwa cikin ruwa, wasu ana hallaka su ta dalili da nisa su shiga Spain. Amma Maroc ta hana waɗannan matasan shiga Spain, ta hana. Amma ƴan ƙasar ta
da suke bukatar su shiga kasar Spain mutum 50,000 zuwa 60,000 duka gidajen tashoshi na Europe sun wallafa. Ba wai abu ne wanda mun ka kidaya ba mun ka ce muku ga abin da adadin suka shiga, a'a su suka kidaya abubuwan su suka ga adadin suka shiga, kuma duk yan Spain matasa ne daga yan shekara 15 kai har yan shekara 2 kana samu, da mata da maza. Amma bakar fata kukin Afirka an hana muku shiga, an hana duk wani baki an hana mai shiga, duk cikin su babu bakayi waɗanda suka shiga, duk cikin su babu bakayi. Kuma ƙasar Maroc da sa hannunta ta buɗe waɗannan mutanen hanya don saboda shiga ƙasar Spain, amma ku bakayi an rufe muku hanya hana ku shiga. Da Ibrahim Traore ya fito ya nuna cewa ba masallacin ne muke bukata ƙasashen mu ba, abinda muke bukata masana'antu, ya za a yi a koya matasan mu aiki saboda su zauna a cikin ƙasar su yi aiki a cikin ƙasar su biya ma kansu bukata a cikin ƙasar su. Su waɗannan malumman da ke kai wanda ba ilimin gare su ba, Saudiya ce dama ga amfani da su da sauran kasashen Laraba su zaka su gurbata matasan mu tunani. Sun ɗauko wannan magana sun jujjuya ta, suna ɓaci suna tsinuwa, har wani malami sakare da kiki wanda bai san aikin da shi ba yana magana zai yi ma Ibrahim Traore alkunutu saboda kan mulkin shi gama lafiya. Ga matsaloli can gare ku arewacin Najeriya, yan ta'adda sun addabe ku. Ba mu taɓa ganin ɗaya rana malami guda ya yi wa'azi bai ce za a yi alkunutu saboda yan ta'addan nan Allah ya hallaka su, ba mu taɓa gani ba. Amma wanda ya fito cikin ƙasar shi, ƙasar Burkina ba ƙasar Najeriya ba, yana so ya kare al'ummar shi da matsalar ta'addanci, yana so ya kare al'ummar shi da matsalar talauci, ya kare al'ummar shi ga sun biya ma kansu bukata, shine za ku mai da idon ku kanshi kuna diban ku yaƙi shi. Kuna zancen cewa ya zo ne ya yaƙi da addinin musulunci, dama shi bai son musulunci dan saboda ya hana a yi sallah saman hanya. Kun ba da kuke da kikkai ba malumman Najeriya, yawancin kun ba da kuke da kikkai ba, ta yaya ne za a yi hanya an yi ta ne don wucewa al'umma, zirganiyar al'umma, ba a yi hanya don sallah ba, an yi hanya ne don zirganiyar al'umma kai da komowa. Ta yaya ne za a yi kai malami a barka kai sallah saman hanya? Aza kuke na irin Najeriya ne yadda shugabannin nan da su damu talakawa ba sun ciwon talakawa ba, a je cikin masallaci a kashe al'umma, sama hanya a kashe al'umma. Ku aza kuke yi duk ƙasa ta Afirka haka nan ne? Ba haka nan ne ba. Yana da gaskiya a hana sallah bisa hanya, ba a san wanda zai fice da mota ba ko wanda zai fice da wani abu da zai cutar da waɗannan mutanen. Yanzu an ka kashe su ko kuma wani mota ya taka sai a ce a'a ai gwamnati yana gani ya kyale, kuma ya fito ya maganta ya sa doka kuma an ce a'a abin da ya laifi ne. Ya kuke so ai? Dama kyan Afirka bakake ana ɗaukan marasa hankali, sai mun ka samu malumma marasa hankali da tunani suna farraka al'umma. A kai mutum 1000 ƙasar Saudiya su koyo ilimi, alhali a nan Afirka muna ganin masallacin nan sun yi mana yawa. Muna ganin yau duk kowane unguwa za ka nita da masallaci 5-6, alhali su kasashen Larabawa a unguwa sai ka gama unguwa 2 zuwa 3 kafin ka samu masallaci guda. Unguwa 2 zuwa 3 sai ka gama su sannan ka samu masallaci guda. Amma mu a Afirka kasashen mu unguwa guda ka nita masallaci 5, kowa na kula ni daidai ne. Su je su koyo rarrabuwan kanu su kawo kasashen Afirka su watsa, wanga yace dan ƙarika ne, wanga yace shi dan izala ne, wanga yace shi dan kaza, duka a rarraba kanun matasa, duka kuma gwamnatocin suna gani su sa ido. Mu ba kasar Burkina da ta hito ta yi wannan tsarin ba, kasar Afirka, kasar Nijar na bukatar irin wannan tsarin inda mu samu, amma me shagunan ba za su yi ba, saboda shi ɗaya ne zai kawo daidaito da addini, daidaito da al'umma. Kuma masallacin ne sun yawa, malumma masu bambanta aƙida sun yawa, littattafan da ake karanta ba bisa ka'ida ba sun yawa. Komai na Afirka ba mu yi irin na mutane, komai babu abu ko guda muke na mutane. Mulki kyan Afirka ba irin na mutane muke yi ba, karatu da ake yi na boko ba irin na mutane muke yi ba, karatu da ake yi na addini ba irin na mutane muke yi ba. Babu wani abu wanda za ka samu ɗan Afirka wanda shi ke irin na mutane, babu shi, babu. Matasanmu da shi sun shiga duniya, matasanmu sun je neman kuɗi, matasanmu sun je neman ilimi, matasanmu sun je abu da iri daban-daban sun je nema, saboda babu abin da ke gare mu. Yawan abin da ƙasar Maroc ta yi bagayen fata dai izina ce, buɗewa ido ne ga ɗan Afirka. Sun tura nasu mutane sun shiga turai su nemi kuɗi. Mu namun da suka je ƙasar Maroc wasu sun samu shekara 5, wasu sun samu shekara 6, wasu shekara 7 suna so su shiga cikin turai, an hana su shiga. Amma nasu ɗaya rana da suka yi niyyar shiga an bari sun huce. Su waɗannan an bar su in suna so su mutu
in sa su yi rashin lafiya, in sa su yunwa ta halaka su, babu abin da ya shahe su da su. Amma yau in wani shugaban kasa ya fito ya ce a'a ku larabawa da za ku kai mana taimako na masallacin ne, ba shi muke bukata ba, matasan mu da ke zuwa kasashen ku neman aiki ku ne musu walakanci, ku gina mana masana'antu a cikin kasar mu, waɗannan matasan su bar tafiya can waccan kasar da kuke musu walakanci. Ba su son wannan maganar. Yau duk wanda zai kai muku masallaci a kasar ku, misali kasar Niger, nan kwanaki ai an ce Algeria za ta bude University Islamic ko wannan University Islamic ke inda ta kuke a buɗe makaranta wadda za a koya matasan mu aiki. Wani Algeria ba za ta yi ta ba, ba za ta yi ta ba, ba za ta yi ta ba. Ta san wannan makarantar da za ta buɗa muku na karatu ne wanda karatun ba zai ciyar da ku gaba ba, ba zai ciyar da al'umma ku gaba ba, ba zai kawo muku wani abu ba sai tashin hankali, saboda rabo kanu kawai zai kawo. Ta ne za a yi mutum ya yi karatu yana da ilimi amma bai da sana'a yi. Sata kuke so ya yi ciyar da iyalan shi ko ta'addanci? Kenan dole ne sai ya kauce hanya. Da shi muke son mu shugabannin nan mu rinka fita yawon duniya. In an baka matsayin minister zan rinka fita yawon duniya kanka ya waye. In an baka matsayin DG, in an baka wani babban matsayi na ma'aikaci, kana ɗaukar jika 500, kana ɗaukar miliyan guda, rinka fita yawon duniya in ka samu hutu kanka ya waye ka gani duniya yadda ta ci gaba. Amma yawanci duka suna zauna a cikin Nijar. Ma'aikaci ka fara aiki har ka je retreat, baka taba ketar iyaka ta za a yi kanka ya waye ka san duniya ta yi nisa. Wallahi duniya ta yi nisa. Ni in ga Nijar yanda muke ciki, halin da muke ciki, abin yana ban tausayi, yana ban tausayi. Har shugaban nan namu, har talakawan namu, kowa yana ban tausayi, kowa. Saboda duniya ta yi nisa ta bar mu, duniya ta yi nisa ta bar mu. Allah samu gani. A wannan kenan idan ko muka koma cikin ita Nijar ɗin, wato ayyuka da ake samu na ci gaba da wasu ƙarin haske dai da ake samu, to za mu fara da jaridar nan ta Zindirbes, inda za mu ga cewa gwamnan jihar Agadez Janar Ibra Bulama Isa ya karɓi wata tawagar ɗaliban ƙasar Chadi da suka kai ziyarar wato jihar domin gudanar da wani shirin nazari da musayar ilimi. Ganawar ta gudana ne a ofishin gwamnan, inda aka tattauna kan manufar wannan ziyara da kuma muhimmancin ƙarfafa hulɗar ilimi da al'adu tsakanin Nijar da Chadi. Ziyarar na daga cikin hanyoyin bunƙasa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu, tare da baiwa ɗalibai damar sanin al'adu da yanayin zamantakewar yankin Agadez, kamar yadda gwamnar Dizindar ta rawaito. Idan ko muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa ministan noma da kiwo ya jaddada muhimmancin bincike wajen tsaro, wato wajen tsaron abinci. Ministan noma da kiwo na Nijar, Kanal Muhammad Alhaji Uthman, ya jaddada muhimmancin bincike da ƙirƙire-ƙirƙire wajen sauya fasalin harkokin noma da ƙarfafa tsaro wanda ya shafi abinci a ƙasar. A yayin wani bayani da ya gabatar a gaban majalisar shawarar sake gina ƙasa wato CCR, ministan ya bayyana cewa amfani da sabbin fasahohin noma, inganta iri da kuma yaɗa dabarun zamani ga manoma za su taimaka ƙwarai wajen ƙara yawan amfanin gona da rage dogaro da shigo da abincin ƙasashen waje. Ya ce duk da albarkatun da Nijar ke da su a fannin noma da kiwo, akwai ƙalubalen sauyin yanayi da rashin tsaro da ke shafar sama da abinci. Saboda haka gwamnati za ta ci gaba da tallafawa cibiyoyin bincike kamar wato INRAN domin samar da hanyoyin da suka dace da yanayin ƙasar. Kamar yadda muke gani
a cikin wannan hoto shine yadda aka gudanar da wannan al'amari. Har ila idan muka matsa gaba a cikin Nijar ɗin dai za mu ga cewa Nijar da Rasha sun tattauna kan ƙarfafa haɗin gwiwa. Ministan harkokin cikin gida Janar Muhammad Tumba ya karɓi tawagar Rasha da ta kai ziyara Nijar domin gudanar da ayyukan haɗin gwiwa. Tawagar ƙarƙashin jagorancin Mr. Gleb, mataimakin daraktan ƙungiyar Business Council, ta gabatar wa ministan rahoton ayyuka da ta gudanar yayin ziyarar aiki da ta yi a Nijar daga ranar 28 zuwa 30 ga watan Yuli shekara ta 2026. A yayin ziyarar, tawagar ta gana da wasu ma'aikatu da hukumomin ƙasar domin tattauna hanyoyin ƙarfafa dangantaka da haɗin gwiwa tsakanin Nijar da Rasha a fannoni daban-daban. Har ila yau, a dai wannan jarida ta Zinderbes za mu ga cewa an gudanar da taron makon wato kawar wanda ya haɗa jami'an gwamnati, sarakunan gargajiya da sauran masu ruwa da tsaki domin tattauna hanyoyin kare albarkatun yankin da bunƙasa tattalin arziki. Taron ya mayar da hankali kan taken "Mu ceci wuraren rairayi na Kawar", inda aka jaddada muhimmancin kare gonaki na dabino, ma'adanan gishiri da sauran albarkatun da yankin ya shahara da su. Ministan noma da kiwo Kanal Muhammad Alhaji Usman ya bayyana cewa gwamnati na ƙoƙarin tallafawa ayyuka da za su inganta noma, samar da kayayyakin cikin gida, sabunta nau'o'in dabino da rage matsalar yawaitar yashi. Ya ce bunƙasa Kawar zai taimaka wajen ƙarfafa tattalin arziki, kare al'adun yankin da kuma tabbatar da samun ci gaba mai ɗorewa ga al'ummar yankin. Har ila yau a cikin wannan jarida za mu ga cewa Nijar da Turkiyya sun ƙarfafa haɗin gwiwa a fannoni daban-daban. Ministan harkokin cikin gida Janar Muhammad Tumba ya karɓi sabon jakadan Turkiyya a Nijar a wata ganawa da aka gudanar a ofishinsa. Sabon jakadan tare da rakiyar jami'in shirin TIKA ya kai ziyarar gaisuwa da fara hulɗa da hukumomin Nijar. Tattaunawar ta mayar da hankali kan halin da haɗin gwiwa Nijar da Turkiyya ke ciki, inda aka jaddada ci gaban dangantakar ƙasashen guda biyu. An bayyana cewa haɗin gwiwar Nijar da Turkiyya ya shafi fannoni da dama, ciki har da tsaro, ilimi, lafiya, noma, koyar da sana'o'i da ƙarfafa ƙwarewar ma'aikata. Har ila yau a cikin dai Nijar ɗin za mu ga cewa a ranar Alhamis ne 30 ga watan Yulin shekara ta 2026, gwamnan jihar Tillaberi Kanal Maina Bukar ya kai ziyara yankin Karma domin duba ci gaban bishiyoyin da aka dasa a lokacin bikin ranar 3 ga watan Agustan shekara ta 2025 a wani mataki na tabbatar da nasarar shirin kare muhalli. Gwamnan ya yaba da yadda bishiyoyin suka bunƙasa tare da jaddada cewa
Kula da muhalli na da matuƙar muhimmanci wajen kare albarkatun ƙasa da yaƙi da hamada, ya kuma yi kira ga al'umma su ci gaba da kula da bishiyoyin domin tabbatar da ɗorewar wannan shiri da amfaninsa ga al'ummomi masu zuwa. Har ila yau za mu ga cewa damina ta kankama a ƙauyen Zangon Hamadu da ke gundumar Mariya. A ƙauyen Zangon Hamadu da ke ƙarƙashin jagorancin Kwalaram a gundumar Mariya na ci gaba da samun kyakkyawan yanayin damina, inda gonaki suka fara nuna alamun shukokin sun girma. A hotunan da aka ɗauka a yau Juma'a, mu ce a ranar Juma'a 31 ga watan Yuli shekara ta 2026, sun nuna yadda amfanin gona ya kasance a yankin bayan daminar bana ta kankama. Matashin ɗan gwagwarmaya a Damagaram, Mamman Sani Dauda Cinzawa, shi ne ya ɗauki waɗannan hotuna, inda ya bayyana cewa a halin yanzu harkokin noma a yankin suna tafiya yadda ya kamata, kuma manoman na yankin suna ci gaba da gudanar da ayyukansu cikin nasara. Ya bayyana fatan samun damina mai albarka da kuma amfanin gona mai yawa domin ƙara wadatar da al'umma a kewayen birnin Damagaram. Wannan shi ne hotunan gonakin, kamar yadda muke gani ga shi nan gwanin ban sha'awa, sai dai mu ce masha Allah, Allah ya ba mu damuna wadda take mai albarka, wadda za a ji daɗinta ƙwarai da gaske. To, da ɗan wannan abu da muka kawo muku, wanda dai babu ya a karɓa da haƙuri, muke muku fatan alkhairi. Kada a manta da yi mana sharing, a mana liking, sannan ku faɗa mana ra'ayinku a comment section akan wannan rahoto. Muna godiya. Assalamu alaikum.